A ba za ki ban naira 1000. Ai sai ki wa mutane bayani kawai ki ɗauko naira 1000 ki bani. In ba canji sai ki gaya min ba canji. Samu canji a wannan. Kai kake ɗiban jama'a ai na san ba za ka rasa canji ba shi yasa. Ya aka za ki ce kin san ba zan rasa canji ba. Wannan layin naku a ina za a samu canji. Sai ki san yanda za ki. Sai ki nemi yanda za ki. Ai ka san da ke lamarin. Yawa lalla. Eh? Raba mai ita za ka yi. Ke raba miki za guda biyu? Haka yayi kwanda. Kika ce a raba miki biyu ko? Biyu nake nufi ka bani ne? Aiki ya kwana. Kika ce a raba miki biyu kuma ni dan Hausa ne duk wanda kika ce raba min ita biyu haka da Kawai irin ba gidaje. What? Allah daga taimako. Raba min ita biyu na raba miki sai ki gane da mali.